lokacin mu ne in sun so su ji mu ne, ai garin mu ne in sun so su gan mu ne, mulkin namu ne in mun so mu juya ne, sarki Arafas nazo. Ni ne boss, zo ka dau course, in na fara bani tsaya, kudi na tara bani taya, lissafi na yafi nasu. Kai kallo ne wannan kuka. Malam me ya faru? Malam me ya faru? Me ya faru? Me ya faru? Anka? Da wannan. Idan mu dina abin da A dare yake da mu. kai. Yake da muka. Allah ka ba mu kuɗi. Amin. Allah ka ba mu kuɗi. Amin. Allah ka ba mu kuɗi. Amin. Allah ka ba ni kuɗi. Haka tsarin ya Allah. Kai, me faru yaro? Kai, Kawai ku ne ni ku rabu da ni. ban Allah. Abokina, me yake faruwa? Kai mana bayani mana, Ya faru. Kuka kake ya? Wai ina da yaya. Kawai kullum ina zuwa gidan nan nata da safe idan na je idan suka yi shayi da buredi da kwai su bani na ci har da indomi sai na ci na ƙoshi. Kai da ma ni ne kai masha Allah kai. To sai kukan me kake kuma? To ai shine ai. Kukan daɗi ne? Kuma da rana ma idan na ji suna bani da shinkafa da taliya da miya da nama. Masha Allah. Suna ba. Kai? Masha Allah da ma ni ne kai. Me sanyi wata ran ma lemo. Zan da ake yin wannan ka samu wannan kake kuka Da haka? daddare kuma. Kai ban dare ma? Tuwon alkubus. Sauran. Da nama. Me tauhe ko? Ko me taushe ko me. Kai yanzu bacin wannan abun to ko me kake kuka? Me za ka yi kuka? Kai aka gode wa Allah. Ci da haya da safe da Hakan ma yunwa nake ji. Yanye gidan ma na manta. Kai me gidan ka manta? Kai kamar ina mana